Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ga mu nan dai za mu shiga cikin garin Abuja kamar yadda kuke kallo. Yanzu ga nan hagu da ni kun ga mutanenmu ana aikin bola, amma kun ga wasu yara da muka wuce a baya, almajirai. Bari mu sa muku kuma wani bidiyo wanda za ku fahimci cewa duk maganganun da ake yi akan Najeriya ko akan arewacin Najeriya, idan ba a gaya maka cewa muna zaune akan time bomb kamar yanda na taɓa faɗa a baya a wani bidiyo irin wannan, na nuna muku almajirai. Yanzu ma ga wasu almajiran, ku dube su nan, dandazon almajirai ne wai sun zo karɓan abinci. Bari muku misali da abin da yake faruwa a Gaza. Mutane su je karɓan abinci a kashe su. Yanzu wannan taron wani yana so ya abin nan sai ya sa bom a wajen, ba wani abu da zai faru kuma. Sannan waɗannan yaran menene gobensu? Kaga babu gobe, babu gobe. Ina haninin iyaye, wato irin begen iyaye, ina uwa, ina uba. Sannan ina hukumomi? Wayannan yaran ya kamata a ce suna makaranta, suna karatu, suna tunanin gobe za su iya zama wasu abubuwa a ƙasar nan. Don Allah ka kwatanta, suna da sa'o'insu daidai da su a wani waje a yankin ƙasar nan. Su daidai sa'o'insu ina suke? Daidai sa'o'insu ina suke yanzu? Ina suke? Me suke yi? Kaga ansar ita ce sa'o'insu suna makaranta, suna karatu, suna neman kuma idan sun girma su shigo Najeriya tare da waɗannan yara a yi zaman Najeriya. Ya kuke so a daraja mu a Najeriya? Ta ina za mu samu daraja? 'Ya'yanmu suna irin wannan hali, sannan kuma mu ce wai mu muna son daraja a Najeriya. In an yi magana sai mu ce muna son shugabanci, shine kawai damuwarmu. Muslim wane ne? Shine kawai damuwarmu. Ku duba dai ga Abuja nan, za mu shiga cikinta, za mu je ka ga yanda ake rayuwa. Kowa ya sa rayuwa a gabansa, yana yin abin da zai ciyar da shi gaba. Amma idan ka ga 'ya'yanmu a cikin Abuja, na nuna muku ai, mun taso kenan ga yara, 'ya'yanmu suna barace-barace. To idan ka zo ka ga mutane suna neman arziki, sai ka ga menene adadinmu a ciki. Dole mu tashi tsaye fa a ƙasar nan. Wallahi dole mu tashi mu gyara abubuwan da muka ɓata da hannayenmu. In an yi magana za ka ga mutane suna cewa wai a yi aure, a hayayyafa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da yawan mu ranar tashin kiyama. To na sha faɗa na ce, shin za a yi alfahari da taron yuyuyu da taron tsintsiya ba shara ne? Akwai wani shugaban ƙasa a duniya da zai yi alfahari da cima gari, cima zaune, cikon gari, mabarata, maroƙa? Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya a ƙasar nan. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Kowane birni ka je za ka ga cewa yanzu ga nan wajen za ka ga wuri ne wanda ana harkar sayar da kekunan yara. Su waye suke saya? 'Ya'yansu ake sayawa su hau. Don Allah 'yan arewa, bari tuna muku mawaƙinku idan ba kwa tuna ma malamanku. Ku tashi ku farka ɗiyan arewa, ku san barci aikin kawai ne. Assalamu alaikum warahmatullah.